رمضان في عافية، وأفرغ علينا من نعمه الوافية، وسع خلقه برحمته الواسعة الضافية. وصلى الله وسلم على نبينا محمد، بعثه الله بالشريعة الصافية، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ما تليت أم الكتاب الكافية الشافعة. أما بعد، فاتقوا الله عباد الله فيما كولكم من عمر حسن فيه خير الأيام رمضان، وأعاده الله لنحسن العمل ونندد العمل، وأعدوا ونحن في موفور صحة وقدرة في حين تهفت أقواما أقدار الله، فمنهم من وافته المنية ففاتته الأمنية ببلوغ شهر رمضان، ومنهم من مضى فيه أقدار الله شتى، فبادروا العمل. قال صلى الله عليه وسلم: بادروا بالعمل سبعا، هل تنتظرون إلا فقرا ممسيا، أو غنى مضغيا، أو مرضا مفسدا، أو حرما مفندا، أو موتا مدهزا، أو الدجال، فالدجال شر عاقب ينتظر، أو الساعة، والساعة أدهى وأمر. يا عباد الله، أن ترجو بصيام رمضان علو المنزلة في الجنة، وهو مما يفرح به المسلم ويثني به لله حمدا، أن بلغه رمضان، أن يدكره كنزا ترفع به درجته في الجنة يوم القيامة. وقد روى أحمد وغيره حديث الثلاثة الذين تشهد الثاني منهم ومات الثالث بعدهما على فراشه، وروي في المنام سابقا لهما، فقال النبي صلى الله عليه وسلم: أليس صلى بعدهما كذا وكذا صلاة وأدرك رمضان فصامه؟ فوالذي نفسي بيده إن بينهما لأبعد مما بين السماء والأرض. فادكر يا عباد الله، كل رمضان تدركه ترقية لك في منازل الجنان، فإن هذه الاستشعار يبعث في القلب المسارعة في الخيرات، وإن تذكر الآخرة والعمل لها من أعظم ما يبعث على كثرة العباد مع تدويدها وإحسانها وإخلاصها لله تعالى. واستحضار ذلك هو من الإيمان باليوم الآخر الذي هو أحد أركان الإيمان الستة، ولهذا فهو من أعظم ما يعين على القيام بالفرائض وترك المحرمات. وما أهملت الفرائض وتقحت الحرمات إلا من ضعف استحضار الآخرة. ولقد كان من سمات المكذبين الأولين من المشركين حال نزل القرآن تكذيبهم بالبعث، فقالوا: أإذا كنا عظاما ورفاتا أإنا لمبعوثون خلقا جديدا. وحتى يغتم المسلم حياته كلها فضلا عن رمضان، فليستشعر فاته وهادته يوم القيامة. فعن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: مر على قبر دفن حديثا فقال: ركعتان خفيفتان بما تهقرون وتنفلون، يزيدهما هذا عملي أحب إليه من بقية دنياكم. ولهذا قال ابن الجوزي رحمه الله في كتابه التبصرة: تالله لو قيل لأهل القبور لتمنوا يوما من رمضان. ولقد كان هذا استحبار لمعنى الدخاء حاضرا عند السلف الأخيار. قال عطاء بن سائب: دكلنا على أبي عبد الرحمن السلمي عند موته فقال: إني لأرجو ربي وقد صمت 80 رمضان. وكان أبو مسلم الخولاني يكسر السجود، فقيل له في ذلك فقال: أدخر كثرة السجود ليوم القيامة. وكأنه يستحضر بذلك قول النبي صلى الله عليه وسلم: عليك بكثرة السجود لله، ف
فإنك لا تسجد لله سجدة إلا رفعك الله بها درجة وحط أنك بها قطيئة. وقيل للحسن البصري: لقد رأينا التابعين أكثر عبادة من الصحابة. فقال: الصحابة تعبدوا والآخرة في قلوبهم، وهؤلاء يتعبدون والدنيا في قلوبهم، فلذلك الذي رفع أولئك، يعني الصحابة. وهكذا فإن استحضار ادخار العجل ليوم القيامة يؤظم الرغبة في العمل الصالح ابتغاء أجره بين يدي الله عز وجل. ألا وإنكم يا عباد الله في أيام البشرى التي بشر بها المصطفى صلى الله عليه وسلم، فكان يبشر أصحابه برمضان. فعن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: أتاكم شهر رمضان شهر مبارك فرض الله عليكم صيامه، تفتح به أبواب الجنة وتغلق به أبواب الجحيم، وتغل فيه مرض الشياطين، وفيه ليلة خير من ألف شهر، من هرم خيرها فقد هرم. اللهم وفقنا لصيام رمضان وقيامه وإيمانا واحتسابا، وإنا فيه على طاعتك، واكتب لنا فيه أوفر حظ ونصيب من مغفرتك ورحمتك يا رب العالمين. اللهم تقبل عبادتنا، اللهم تقبل صيامنا، اللهم تقبل قيامنا، اللهم استجب دعاءنا يا سميع الدعاء، اللهم بلغنا ليلتك ليلة المباركة، اللهم بلغنا ليلتك ليلة المباركة. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار، اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. واستغفروا يا عباد الله، إن الله هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين. يومنا ترى غوات رمضان شكرا تدو تايا نتاديه دا عربين دهدو وان دي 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 دا تلاتين دا تايا غوات اوكو شكرا تدو دو دا عشرين دا اوكو ملادية خدو برمو تنا كرن تد مفللا رزقان كا غوانا واتا لكي دا اواني البركة كتريبا واتا كافين تقاري دكا يبود قوجياسون تبتا غا الله سبحانه وتعالى wanda ya sanya mu daga cikin lafiyayyu a cikin wannan wata, kuma ya nuna mana wannan wata bisa ga ni'imarsa, kuma ya umarce mu da mu yi aikin da'a. Allah ka tabbatar da mu akan aikin da'a a cikin wannan wata. Irada amincin Allah su tabbata bisa shugabanmu Annabi Muhammad, wanda Allah ya aiko shi da shari'a, kuma Allah ya umarce shi da ya isar da sako, kuma ya ɗora mu akan turba. Allah ka ba mu ikon koyi da shi. Irada amincin Allah su tabbata gare shi da alayensa da sahabbansa da waɗanda suka biyo baya da kyautatawa. Allah ka ba mu iko riko da Alƙur'ani. Bayan haka ya ku bayan Allah, ku ji tsoron Allah maɗaukakin sarki. Haƙiƙa mutane da yawa suna burin wannan wata, wata mai albarka, amma kashi da yawa Allah bai ba su iko ba. Wani yana ta buri tun wancan shekaran, Allah ya kawo shi wannan wata domin ya aikata ayyukan alkhairi. Wani ko sai da aka shiga watan, Allah ya ɗauke kayan shi. Me kake gani cewa kai yaushe ne taka tafiyan take tafe? Ya kai bawan Allah, ka yi ƙoƙarin gabatar da ayyukan alkhairi domin rayuwarka. Duk wanda ya riski wannan wata mai albarka ya aikata ayyuka nagartattu, ya dace da addu'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mala'ika Jibril ya ce amin yayin da yake hawa kan mimbari. Sahabbai suka tambayi manzon Allah, ka ce amin, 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 me kake nufi da wannan amin? Daga cikinsu shine mala'ika Jibril ya ce, ya Allah, duk wanda aka shiga wannan wata bai yi aikin da za a yanta shi daga wuta ba, Allah ka tsine masa. Annabin Allah ya ce amin. Ya Allah ka sa ba ma daga cikin tsinannu. Ya ku bayin Allah, ku shirya wannan wata domin ayyuka nagartattu. Yau gashi muna lissafin kwana tara. Me ake lissafin abun da ya saura daga cikin kwanaki? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ku yi gaggawan aikata ayyukan alkhairi.
ku gaggawan aikata ayyukan alkhairi kafin ababuwa guda bakwai su zo muku. Da farko manzon Allah ya ce shin kuna jira ne sai talauci ya zo muku wacce take mantar da al'umma baka aikata ayyukan alkhairi ba sai lokacin da lokacin ya kare maka ko kana tunanin talauci ba zai iya zuwa maka ba. Na biyu manzon Allah ya ce wadata wacce take shagaltar da mutum me kake tunani Allah ya baka lafiya ya kawo ka cikin wannan wata kai kokari ka aikata ayyukan alkhairi kafin watan ta kare. Na uku shine marar lafiya kafin lafiyar shi ta shagaltar da shi wajen sabon Allah kai kokari ka aikata kyawawan ayyuka tun kana da lafiya kana da karfi gabanin rashin lafiya. Za ka ga mutane da yawa ba sa yin azumi saboda ba su da lafiya, idan a baya suna yin azumi saboda suna da lafiya to Allah zai ba su ladan waɗanda suke azumi alhali ba su da lafiya. Akai bawan Allah akwai mutuwa wacce take zuwa mutuwa fuji'a wacce ba a shirya mata ba. Manzo Allah ce ka gabatar da ayyukan alkhairi domin wannan rana mutuwan nan tana tafe baka shirya ba za ka mutu. Yanzu yau mutane nawa aka sallar jana'izan su, haka mutane nawa za a sallar jana'izan su kafin faduwar rana. Ka san naka yaushe ne ka gabatar da ayyukan alkhairi domin wannan rana. Akai bawan Allah manzo Allah ce ka gabatar da ayyukan alkhairi gabanin zuwan dujjal domin dujjal ita ce mafi sharrin abin da ake jira. Ya kai bawan Allah irin wannan rana ita ce ranar Juma'a, ranar daga an yi ta ba za a sake wata rana ba a duniya, rana ta kare. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kowace halitta idan ranar Juma'a ta yi hankalinta yana tashi illa saqalain face dan adam da aljannu. Shi dan adam shi ne hankalinsa kwance, hasali ma me yake shiryawa zai yi, iya tunanin me zai yi gobe. Alhali irin wannan rana manzon Allah ya ce idan ta zo rana zai fito daga gabar za ta faɗi ta yamma, to tana faɗuwa a ranar Juma'a za ta sake jiyowa ta yamma. Duk abin da mutum ya aikata na lada ko kuma aikin zunubi a lokacin an rufe littafi an ɗauke mala'iku an bar kowa ya aikata abin da yake so ba za a rubuta masa komai ba. Amma wannan rana rana ce ta tashin hankali, rana ce da kowa ta kanshi yake yi saboda menene rana ta fito daga mafaɗinta. Ya kai bawan Allah ka yi ƙoƙarin gabatar da ayyukan alkhairi domin zuwa wannan rana. Awi sa'a ko tashin alƙiyama was-sa'atu adha wa amar. Ya kai bawan Allah me ka shirya ayyukan alkhairi domin tashin alƙiyama, irin wannan rana in ta fito ta yamma abin da yake biyowa baya ita ce ƙiyama, wanda kuma tabbas mun yi imani wannan ƙiyamar za ta zo. A gargashin wannan ƙiyama akwai aljanna, akwai wuta, akwai siraɗi, akwai tsayuwan hisabi, akwai karanta littafi. Kai da kanka za ka karanta littafinka ka faɗi makomarka la hawla wala quwwata illa billah. Waɗanda suka yi azumi don Allah suka aikata ayyukan alkhairi a ran tashin alƙiyama mala'ikun rahama za su ce ku shigo cikin gidan aljanna, kuna masu aminci saboda yau yau ranar shiga ne. Udkhuluha bisalam zalika yawmul khulud. Hakan mala'iku za su dinga tarar ɗan aljanna, Allah ka sanya mu daga cikin bayinka salihai. Haka ƴan wuta waɗanda ba su azumi suke ƙarya a cikin azumi, suke zamba, suke cin amana, la hawla wala quwwata illa billah. Za umarci mala'iku azaba su damƙe su su ɗaure su su yi musu majajjawa su jefa su a cikin wutar jahannama. Allah ka mana tsari daga azabarka. Ya ku mutane ku ji tsoron Allah ku gabatar da ayyukan alkhairi domin a wannan wata ana neman aljanna, a wannan wata ake aikata ayyuka domin samun aljanna. Iya daga cikin farin cikin musulmi shine Allah ya riskar da shi wannan wata domin ya yawanta aikata ayyukan alkhairi. Akwai ciyarwa, akwai kyauta, akwai sadaka, akwai ziyara, akwai gaida marar lafiya, akwai taimakon ƴan uwa makusanta, akwai taimakon ƴan uwa na nesa, akwai taimakon makwafta. Wannan wajibi ne akan bawa in yana kuɗin ramar Allah ya tabbatar da waɗannan a cikin wannan wata mai albarka. In baka ziyara ka yi ziyara, ka ziyarci babbanka, kawunka, koko, kakanka ko wani ɗan uwanka, danginka na kusa, ka kuma ziyarci abokanka ka yi musu ziyara. Sannan kuma ka yi kyauta a cikin wannan wata, in baka kyauta ka yi domin kuɗin rahamar Allah. Sannan kuma ka yi ƙoƙarin kyautatawa makwabtanka domin su za su ba da shaida a kanka bayan mutuwanka. Da za ka mutu su ce wayyo, to wallahi ka shiga uku. An wuce da gawa ta gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sahabbai suka ce wannan gawa kaza kaza kaza,
manzon Allah ya ce wajabat ta tabbata aka sake wucewa da gawa mutane suka ba da shaida akai manzon Allah ya ce ta tabbata daga ba sabai suka tambayi manzon Allah me ya tabbata manzon Allah ya ce kun ba da shaida alkhairi akan wannan gawa to Allah ya ba ta aljanna sannan kun ba da shaida sharri akan wannan gawa Allah ko ya sanya ta a cikin wuta ga wanda kuka ba da shaida sharri akai wannan gawa tana da kyakkyawan alaka tsakaninta da ubangijinta amma wannan gawa ba ta da kyakkyawan alaka amma iyar kyakkyawan mu'amala tsakanin shi da al'umma ya ku bayin Allah ku ne shaidun Allah akan ƙasa to ku kyautatawa ƴan uwa ku kyautatawa makwabtanku domin in ka mutu su ba da kyakkyawan shaida akan ka daga cikin alkhairan wannan wata ya kai bayin Allah akwai Imam Ahmad ya ba da labari hadisin wasu mutane guda uku waɗannan mutane guda uku biyunsu suka rasu saura ɗaya wannan ɗayan da ya mutu sai gashi aljannarsa ta fita su komai da daraja da ɗaukaka da matsayi ya kece su sabai suka yi tambaya me ke faruwa su ɗan aljannar suka tambaya ya za a yi mu riga shi mutuwa amma ya mutu a bayanmu sannan aljannar shi ta fita mu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai tambaya bayan mutuwansu baya sallah aka ce iyayen sallah bayan mutuwansu bai samu watan ramadana ba ya samu watan ramadana manzon Allah ya ce fa wallazi nafsi biyadi inna bainahuma la ab'ad mimma baina as-sama'i wal ard manzon Allah ya ce wallahi ratansu yafi abin da ke tsakanin sammai da ƙasai da yau mutum zai azumi ɗaya a cikin watan ramadana ya mutu washe gari ɗaya azumin shi na biyu ya ɗauka bai kai ba to darajarsa ta fi wanda ya mutu azumin farko ina ga wanda ya azumi na adadin shekaru da wancan bai yi ba ya kai bawan Allah ka gode wa Allah da ya kawo ka wannan wata mai albarka da kake azumtanta ka yi ayyukan da za ka yi don Allah ya karba ya tara da maka alkhairi a gidan aljanna lallai ya ku bayin Allah ku sani watan ramadana duk wanda ya riske ta ya samu tabbas na shiga aljanna sai dai in yaƙi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace dukkan al'umma ta za su shiga aljanna sai wanda ya yi sabai suka ce ya manzon Allah waye zai yi manzon Allah ya ce wanda ya min da'a zai shiga aljanna kuma wanda ya saba mini shine wanda ya yi Allah ka sanya mu daga cikin bayinka masu da'a da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ku bayin Allah ku ji tsoron Allah ku aikata kyawawan ayyuka domin ku dayin aljannar Allah madaukakin sarki domin kuma tsoron azabar Allah madaukakin sarki iya daga cikin dalilai aka sanya wannan wata ta zanto ɗaya daga cikin rukunin imani da wannan ne ya kai bawan Allah za ka tsaya ka cika imaninka ka nemi aljannar Allah maɗaukakin sarki iya da kyau ka yawanta aikata ayyukan alkhairi ka kame hannunka da idanunka akan wayanka ana so a dinga yi wa waya yaji a wannan wata ka ƙaurace mata wajen kallon Facebook wajen chatting na WhatsApp ko kuma kallon status ko kuma wajen Instagram ko kuma Twitter saboda idan ka je ga abin da ke haramun duk da malamai sun yi bayani in gani kai ka wuce ba ka da alhaki amma in ka sake dawowa za a rubuta maka zunubin farko da kuma zunubinka na biyu ya kai ba Allah ka ji tsoron Allah abin da yake alkhairi ka kaurace musu kwata-kwata sai bayan watan Ramadana domin wannan wata ana ninka zunubai in kai haka ake ninka ladanka ya kai ba Allah ka ji tsoron Allah ka yawanta aikata ayyukan alkhairi domin ranar gobe musamman a cikin wannan wata ya kai bawan Allah kar ka zanto daga cikin masu ƙaryatawa bisa ga tashi al-qiyama wani ya ce kawai azumin ba ne muna yi ne in za a raba biyu ma iya so la hawla wala quwwata illa billah wannan maganan kafirci ne saboda inkari ne akan wata mai alfarma duk wanda ya inkari ya kafirta cewa a raba biyu kana so wannan ka kafircewa ni'imar Allah madaukakin sarki Allah ya baka lafiya kuma ya wajabta wa duk wanda ya shiga watan sai ya azumce ta inkari akan azumi wannan kafirci ne saboda waɗanda suke ƙaryatawa da ran tashi alƙiyama me suke cewa suna cewa shin ashe za a tada mu bayan mun dawo ƙasusuwa mun gama rubewa ga baki ɗaya za a tada mu a matsayin sabbin halittu ya ku bawan Allah wanda ya samar da kai daga babu ya kake tsammani da ba zai iya tasar da kai ba ya ku bayin Allah ku yawanta aikata ayyukan alkhairi domin cin riban wannan wata mai albarka domin akwai sakayya dan tashin alkiyama lalle hadisin abu hurairah Allah ya kara masa yadda
daga annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya wuce ta gefe wani kabari manzo Allah ya ce rakawoyi guda biyu da za a yi sallar azhar ka tashi kai raka'a guda biyu ko kafin a yi sallar la'asar ko bayan sallar magriba ko bayan sallar isha'i ko kai tarawihi manzo Allah ya ce rakawoyi guda biyu masu sauki wanda dan adam yake gabatarwa to tafi masa amfani in yayi wannan aikin a cikin kabarin sa da duk abin da yake cikin duniya da za abun ne bawa yanzu abin da zai buri a rayuwarsa a dawo da shi duniya ya ce subhanallah kana cikin duniyar kuma baka iya cewa subhanallah ka sa wani abu a kundinka banda ƙara ba abin da yake yi baka iya ambaton Allah madaukakin sarki manzo Allah ya ce da wani zai ce subhanallah da Allah ya sa mala'iku sun mishi da she a gidan aljanna wacce in ya shiga aljanna zai ga ƙoramai suna gudana ta ƙarƙashin waɗannan da she domin Allah ya saka mishi bisa ga abin da ya aikata a nan gidan duniya Allah ya ce jaza'an bima kanu ya'malun wannan shine sakamakon abin da kuke aikatawa a nan gidan duniya ya kai bawan Allah kai sallah kai ayyukan alkhairi domin zaka same su a filin kiyama an samu daga ibnu jawzi Allah shi masa rahama a cikin littafin sa at-tafsira yace wallahi da za a ce ɗan wanda suke cikin kabari su yi guri kamar yanzu dan adam a ce wani ya kira ka mai gidanka ya ce me kake so kai buri za a baka wani zai ce a bashi gida wani zai ce a bashi mota wani zai ce a bashi kuɗi wani zai ce a bashi appointment kowa da abun da zai buri a cikin zuciyarsa yace da za ka tambayi wanda yake cikin kabari me kake buri a rayuwarka la tamannau yawman min ramadan da za su yi buri wuni daya tol kwaya daya ba watan gaba daya ba wuni daya irin wannan wuni ta ranar juma'a su ce su ina ma Allah zai ba su wuni daya a cikin watan ramadan ya kai bawan Allah yau kai azumi tara Allah ya baka dama me zaka tanada na aikin alkhairi domin ka ciri ban wannan rayuwa wanda yake cikin kabari yace da za a bashi dama yayi buri ibnu al-jawzi Allah shi masa rahama yace wallahi da abinda zai yi buri a bashi wuni daya a watan ramadan wuni daya yana mai azumi a cikin wuni ya karanta alqur'ani yayi istighfari yayi wa annabi salati ya tashi yayi nafila ya kai azumin shi yayi sallan tarawihi tafi mishi duniya da abin da ke cikin ta ya kai bawan Allah kai da Allah ya baka wuni me kai don ka amfana da shi me ka shirya don ka amfana da wannan wuni in dai mutum da yake cikin kabari za a tambaye shi me buri a rayuwarsa ya ce a bashi wuni daya a cikin watan ramadan la hawla wala quwwata illa billah kai da Allah ya baka wuni me kai buri a rayuwarka don ka amfana da wannan wata ya ku bayin Allah mu gabatar da ayyukan alkhairi masu yawa domin mu cimma muri rayuwarmu musamman a cikin wannan wata lalle daya daga cikin magabata a tsawabin sa'id lokacin da suka shiga wajen Abdurrahman Sulami ba shi da lafiya yana alaman gargara ta mutuwa yace inni la arju rabbi wa qad sumtu 80 ramadan shi yana burin ina ma da zai samu dama ya azumci azumi sau nawa sau 80 shi burin sa ba yayin shekara dan ya tuna ban kaza ba shi burin sa ba dan ya ƙara shekara dan ya hawo mota ba shi burin sa ba dan ya ƙara shekara dan ya zama shugaba ba shi burin sa ba dan ya sa sabuwar riga ba shi burin sa ba dan ya sa sabuwar hula ba shi burin sa ba dan ya rike sabuwar waya ba burin sa ya nizimci azumi watan ramadan ya kai bawan Allah kai da Allah ya kawo ka me ka aikata ko za ka aikata don ka ribar wannan wata ka sani iya daga cikin ni'ima babba da Allah ta'ala ya yi maka da ya sanya ka a cikin wannan wata me za ka gyara a kwanaki guda tara kana zaman majalisa ana zagin mutane ka daina ka ci ribar sauran kwanakinka a cikin kwanaki guda tara ka yi fada ka daina kada ka sake fada har watan ta kare gabaki daya za ka ga manyan mutane masu shekaru wai suna fada a cikin watan ramadan la hawla wala quwwata illa billah
shi yasa manzon Allah ya ce in wani yazo shedan ya zabure shi zai tankare ka manzon Allah ya ce kace inni sa'imun kada ka sake cewa komai kace inni sa'imun in ba din larabci kace yau ni ina azumi in mai gane ba kace ba a fada idan ana azumi in yayi kace a'udhu billahi minash shaitanir rajim da yaddar Allah wannan shedanin zai kyale ka amma in ka biye shi kuka yi fada to dukkan ku kun lalata azumin ku ban ce ba ku da ladan azumi ba kun samu tawaya a cikin azumin ku kai da Allah baka dama ka samu iko a cikin watan ka tsaya kana fada a wani dalili me yasa kai fada malam Bahaushe ya ce karfe ɗaya baya ƙara ko ta kome ka zai tankade ka ka tashi ka ce a'udhu billah ya shirka alkhairi da za ka rama ka tanka da ka samu matsala ya ku bayin Allah ku gabatar da ayyukan alkhairi masu yawa domin wannan rana duk wanda ya aikata haka zai samu ribar wannan rana shi burinsa ina ma da zai dinga samun watan ramadan tana ninkuwa a shekarunsa ba wai yana burin don ya ci nama ba ba yana burin don ya sa tsumma ba ba yana burin don ya sa agogo ba ko don ya rike waya ko don ya yi yawo a duniya ba shi yake buri ba ko don ya zama shugaba ba shi yake buri ba abin da yake buri ya riski wata ramadan magabata sabon manzon Allah sun kasance wata shida kafin wata ramadan suna roƙon Allah Allahumma ballighna ramadan in Allah ya kawo su watan ramadan suna roƙon Allah Allahumma ballighna laylatuka laylatul mubaraka in suka je ƙarshen watan ramadan suna addu'a wata shida Allahumma taqabbal minna la hawla wala quwwata illa billah ya kai bawan Allah in a shekara za a yi burin wannan wata ita kadai don a yi fatan zuwanta a bayanta a yi ta addu'a don Allah ya karbi aikin da kai me ka shirya don wannan wata ya kai bawan Allah wata shida a bayan watan ramadan abinda suke cewa Allahumma taqabbal minna ya Allah ka karba mana saboda za ka iya aiki Allah bai karba ba shi ko Allah ba a tambaye shi don me yasa bai karba ba amma Allah zai tambaye ka don me yasa ba kai ba ya kai bawan Allah ka ci ribar rayuwa kai amfani da wannan dama ka bautata wa Allah kai ayyuka alkhairi masu yawa Abu Muslim al-Khawlani ya ce ku yawanta yin sujjada saboda abin da ake gabatarwa bawa yake cin ribar tashin kiyama ita ce sujjada wani sabin manzon Allah ya tambayi manzon Allah ina so in kasance da kai a gidan aljanna manzon Allah ya ce alayka bi kasratu sujud ka je ka yawanta yin sujjada me ake masa ishara ka je ka yawanta yin sallah yanzu sallan tarawihi da ake yi mutane suna guduwa la hawla wala quwwata illa billah wani ya ce masallacin nan ana tsawaitawa bari in je inda ake air movie ba yawa sai lada kana yaudarar kanka kana lalata rayuwarka buri in ka mutu za ka yi buri ina za ka samu wuni a cikin wuni sannan Allah ya sanya ka a ciki ba za ka iya sallan tarawihi ba duya du abin da ake karanta ba ya wuce shafi daya amma shi hakan ya masa yawa amma zai zauna a bakin titi awa biyu uku yana cin naman mutane ba ka gabatar da ayyukan alkhairi ba ya kake tsammanin azumin ka zai duk wanda ya je sallah shafshaf yana kafa goshi babu nutsuwa ba khushu'i manzon Allah ce sallar sa bai yi ba wani ya zo yayi sallah a gaban manzon Allah manzon Allah ya ce irji fa salli fa innaka lam tusalli ka koma kai sallah domin kai ba kai sallah ba to kai burinka wai ana tsawaitawa me abun tsawaitawa shafi daya to me abun tsawaitawa kana iya tsayawa bayan an yi sallah kuna gulma kuna rada da wani ku iya minti 30 40 baka iya cewa ka gaji ba sai akan bawa Allah lokacinka wanda lokacin zai marara a ran tashi alkiyama ya kai bawa mai kashi da kanka domin ranar gobe in akwai inda kake sallah duk yanda suke tarawihin su ka tsaya kai in suna karanta daga alamtar zuwa nasi ka tsaya kai kai fata Allah shi karba inda kake aya karanta shafi shafi rubu'i rubu'i ka tsaya kai kai fatan Allah shi karba amma ba wanda zaka hada wanda ya tsayi wan shafi daya da wanda ya tsayi qul wallahu ba za su haɗu ba
ba za su taba haduwa ba yawan wanda ya kai ruwan izu daya da wanda ya kai ruwan rubuyi daya ladan su ba za su taba haduwa ba sannan kuma ka sani kowa Allah ba shi lada daidai aikin da yake aikatawa da haka ka shirya wannan rana ya kai bawan Allah wannan wata ka gabatar da ayyukan alkhairi domin rayuwarka manzo Allah ya ce ku yawan ta yin sujjada don Allah domin sujjada za a bijiro muku da shi ran tashi a kiyama manzo Allah ya ce ana daga darajanka a gidan aljanna da yawan sujjadanka sannan kuma ana kankare maka zunubanka da yawan sujjadanka da zaka yawan ta yin sallah za a daga maka darajanka ko za a kankare maka zunubanka hasan al-basri Allah ya kara masa yadda yace hakika tabi'ai sun kasance suna ibada fiye da sahabbai amma sahabbai sun fi samun nutsuwa a wajen bauta saboda akwai lahira a cikin zukatansu amma tabi'ai sun fi su lada saboda ne saboda tabi'ai akwai duniya a cikin zukatansu amma suna tsayawa su yi sallah ka gode wa Allah da kai imani da Allah kai imani da manzon Allah kai imani da wannan wata gaskiya ne kuma an ce ka azumce ta kuma kana azumtarta da za ka yi ibada za ka samu lada mai yawa ya kai bayan Allah saboda kai labari aka baka kai imani da shi su ko sahabbai sun ga wanda aka aika musu sako sun yi ido bi da shi an tambayi manzon Allah su waye suka fi falala a cikin masu imani manzon Allah ya ce su ne waɗanda ba su ganni ba sun gaskata ni sun karɓi littafi na sun yi aiki da shi to waɗannan su suka fi falala a cikin masu imani sahabbai suka ce ya manzon Allah ina sahabbanka suke yace sahabbai da ta yaba su imani ba sun ganni na gansu na musu magana sun min magana na isar musu da mu'ijizozi na sun gani sun tabbatar ni manzon Allah ne kaga dole su da su imani sahabbai suka ce to mala'ikun Allah fa yace mala'ikun Allah dole su ne su yi imani saboda Allah ya aiko su su isar da sako Allah ya ce su yi sun yi Allah ya ce su bari sun bari siddiqai fa su kuma sun yi shahada sun je sun yi yaƙi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam to manzon Allah yana magana akan irin wannan al'umma ba mu gan shi ba mun karanta a Qur'ani muka yi imani ko muke aiki da shi duk wanda ya tsaya ya yi aiki nagartaccen aiki zai samu lada da falala in ji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ku bayin Allah ku gabatar da ayyukan alkhairi domin wannan ranaku gobe jibi za ka ji an ce sun ƙare wanda ya ribatu ya ribatu wanda ya asara ya yi asara Allah ka tsare mu daga cikin asararru ya ku bayin Allah ana yin albishir da wannan wata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce watan ramadan ta zo muku wata ce mai albarka ku yawanta yin azumi a cikinta ku tsaya saboda ana bude kofofin gidan aljanna ya Allah muna roƙonka muna tsayuwa a wannan minbari ya Allah ka bude wani kofofin gidan aljanna manzo Allah ya ce ana rufe kofofin wuta ya Allah muna roƙonka ka rufe dukkan kofofin wuta gabaki daya saboda kowani bawa yana da daman kofofin aljanna da kofofin wuta a wannan wata in ya tsaya aiki na gaske duk kofofin sa na wuta za a kulle shi sannan kuma a buɗe sa gabaki da kofofin sa na gidan aljanna Allah ka sanya mu daga cikin bayinka salihai sannan ana daura shedanu sannan manzon Allah ya ce a cikin ta akwai wani dare da yafi wata dubu daraja wanda Allah ya haramta masa ya haramta masa ya Allah kar ka haramta mana ya Allah ka azurta mu da wannan dare mai albarka manzon Allah ya ce wanda Allah ya haramta masa ya haramta masa ya Allah muna roƙonka muna tawassuli da wannan minbari da muke tsaye a kai bisa ga umurnin isar da sakon annabinka ya Allah kar ka haramta mana wannan dare ya Allah kar ka haramta mana wannan dare ya Allah ka amshi ibadun mu ya Allah ka ji kan iyayen mu dukkan basu damuwa Allah ka yaye musu damuwar su basu bukatu ya Allah ka biya kowa bukatar sa اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار قوموا إلى صلاتكم